wani tsakanin ku ko biyu wane ne wannan abincin yau? Dan tsakani da Allah abincin sai wucewa aiki ba. To, magana gaskiya dai ƙallelen ka ita girkin nan da kanta. To a gaskiya ina gani ko gwamna ne ya fito zai aure yan nan sai yayi da gaske. Baka ishe ni kallo ba, amma karambanin ka ya burge ni. Degree fa nake da shi first class a agric economics and extension. Zaharan. Babban burin mahaifina shine in fitar da miji ya aura min. Mahaifiyata kuma in fita mata talla. Ni kuma babban burina shine in zama likita. A sannu a hankali zan koya miki rayuwa mai cike da farin ciki. Shahararren kamfanin nan na shirya fina-finan Hausa na jihar Taraba wato Unique Multimedia ta kawo muku kasaitaccen shirinta mai dogon zango na farko wato Zahran. Ka je ciki ka kira mun masoyiya ta Rahama. Ka ce mata comrade Zahran dinta ne ya zo ga ni nan ina jiran ta kofar gida. Wai kai har wata masoyiya kake da shi a cikin gidan nan ne? Wai dan Allah dan Annabi tambaye kai kan kai wani irin maye ne? Dole ka rabu da ita. Saboda Rahama ba sa'ar ka bace. Ba hurumin ka bace. Rahama ta fi ka komai a rayuwa. Ka yadda wannan shegen burin naka da shegen son abin duniyan nan, ka zo ka nemi ya daidai da kai. In dai har maganan nan ya fara zama haka, ni ina ganin kawai ya kamata ka rabu da yarinyar nan. Shi yasa nace ku ragwaye ne. Shirin Zahran shiri ne da ya taba dukkan sassa na rayuwa, kuma shiri ne da yake kunshe da abubuwa da dama kamar haka. Hatsarin da ke tattare da talla, girman alkawari, yaudara, soyayya, son abun duniya da dai sauransu. Na faɗa miki ba na son tallan yarinyar nan, amma da zarin na fita sai ki ɗora mata talla, kuma ta dawo kai ta jibganta kamar jaka. Da girmanta na in ba talla ta fita ta yi ba, ta ya za ya ganta a ce ana santa? Wannan abun fa ba wani matsala bane. Kawai ki sake jikinki, ki biya musu bukata sannan ke ma ki samu ki biya wa kanki bukata. Yarinya kawo kwangolo. Ko da kuɗi ma za mu sha, ko babu kuɗi ma za mu sha. Kawo kwangolo. Ji wancan yarinyar ba san ka take ba, amma kai ka bi ka nace mata, me yasa ba za ka nemi daidan ka ba? Ke ma tun farko sai da na gaya miki kai ki fitar da wannan magana, amma kin ki yadda. Na gagara bambanci tsakanin soyayyar saurayi da na mahaifi. Shirin zai rika zuwa muku ne a tashar mu ta YouTube mai suna #TV duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. Kada ku sake a baku labari. Wallahi Alhaji daga kakansa zamu tuttuɓo kakansa, baban shi, mamman shi, mu kwashe su su barka nan gaba daya. Su waye su? Wato ni mutum ne mai saukin kai, amma kuma ina da matukar hadari a bisa abin da nake so. Shiryawa Alhaji Habibu Baffa, mataimakin mai bada umarni Nura Producer, bada umarni Jadid BYB.